Tsara a halin yanzu ga sarkin Hausawa can a gaban wakilin Emir mai martaba a Emiyan Gusau wanda Alhaji Tukur Alkali ya wakilta, kuma sarkin tsaftar Gusau a daidai wannan lokaci ga dogarin sunan yana nada sarkin Hausawa. Kuma da zarar an kammala nadin sarkin Hausawa za a dawo uwar gidan sarkin Fulanin Bungudu Alhaji Hassan Attahiru Bungudu ita ce za ta nada sarauniyar Hausa da kuma 'yar autar sashen Hausa. Kamar yadda ake gani dai ga naɗi can ya kankama, naɗi ya ɗauki harama. A dogarin mai martaba Emir shi yake nada sarkin Hausawa Alhaji Abubakar Sani Yaba. Haka kuma da zarar an kammala sai naɗin sarauniyar Hausa daga uwar gidan sarkin Fulanin Bungudu. Sarkin Fulanin Bungudu wato Alhaji Hassan Attahiru uwar gidansa ce za ta nada sarauniya da kuma 'yar auta. To an kammala nada masa rawani, a halin yanzu ana sa masa alkyabba, kuma abin gwanin ban sha'awa ga yanan a gaban magabata. A halin yanzu an tada shi, an kuma mai da shi ya yi gaisuwa, an sake tada shi an mai da shi ya yi gaisuwa, kamar da yadda al'adar Hausawa ta tanada. Don haka a naɗi ya kankama, alhamdulillah ga ce yana ba da gaisuwa ga magabata. Don haka sarkin Hausawa ya samu naɗi, ya riga ya zamo ga ya ce yana ba da gaisuwa ga magabata. So a daidai wannan lokaci an umurce shi da a zaga da shi domin ya gaida mutane, kuma za a kawo masa kujera ya zauna. So naɗi na sarkin Hausawa ya riga ya kammala, an gama naɗinsa. Yanzu sai sarauniyar Hausa ta wannan makaranta a Malama Zara'u Atiku Maradun. To yanzu sai a gabatar da